Sannunku da dawowa. Yaushe ne kika zo ne? Na zo ki gidan nan. Last 2 days ko? Lafiya dai ko? Lafiya kalau. Kawai dai wani dalilin ne ya sake dawowa da ni. Abuja ko kuma gidan nan? Gidan nan. Wajen ki na zo Maryam. Safina wajena? Lafiya? Da dai kin samu wuri. Mun tattauna saboda sirri. Ok, to bari in zauna ana. Da dai kin nemi wuri keɓaɓɓe. To mu ƙarasa ɗayan falo. Ina Swiss flower nan. Yana can ɗakin da muka yi aiki muka bari? Amma ok, to shi ke. Hafsat kuɗin ba mu guri? Ok. Me jin da kuɗin yi nisa? Sorry, ina son yi magana da kawata ne. To shi ke, na muje can ɗakin. Bismillah. Ga ma ke babban guri. Me yasa kika zaba mai zaituna? Saboda ta dace, tana da hankali, tana da natsuwa, kuma tana da gudun duniya. Sannunku da dawowa. Yaushe ne kika zo ne? Na zo ki gidan nan. Last 2 days ko? Lafiya dai ko? Lafiya kalau. Kawai dai wani dalilin ne ya sake dawowa da ni. Abuja ko kuma gidan nan? Gidan nan. Wajen ki na zo Maryam. Safina wajena? Lafiya? Da dai kin samu wuri. Mun tattauna saboda sirri. Ok, to bari in zauna ana. Da dai kin nemi wuri keɓaɓɓe. To mu ƙarasa ɗayan falo. Ina Swiss flower nan. Yana can ɗakin da muka yi aiki muka bari? Amma ok, to shi ke.